ina masoya soyayya duk ku zo gani na zifa gwagi dan soyayya. Assalam salam baby na a gare ki, da sallama na zo har fadarki. Nazifu ne masoyin nan naki, Nazifu ne tunanin rushinki, Nazifu ne abin alfaharinki, na gwagi ne abokin tafiyarki, jinin jikinki kuma annurinki, rabin jikinki kuma taurarenki, masoyiya ki damke bebinki, a zuciya a can za ki saka shi. Ina masoya soyayya duk ku zo gani na zifu gwagi dan soyayya. Na shirin na zamto an gwanki, ki zo gidana na zamo jigonki, masoyiya ta sai aka ziga ki, aka ce ki bar ni wai ba na san ki, dama ashe hakan ne burinki, ki tuna ilahu dai na kallon ki, daga nan kwaza ya ban wacce ta fiki, a dole kuma ta zama antinki. Nazifu gwagini ne mai waka dan soyayyar nan. Ina masoya soyayya duk ku zo gani Nazifu gwagi dan soyayya. Masoyiya ta tace ta bar ni, sabida yan kuɗi babu gare ni, a zuciyarki wai kin goge ni, sabida kin samo wanda ya fi ni, mai ribarki inda kin bar ni, ki sani kuɗi gidayen Allah ne, in yau ya baka gobe zai baiwa ne. Nazifu gwagi mene ma ne ni, masoyiya ki buɗan kunnanki, buɗe da kyau sabo ne zan baki. Ina masoya soyayya duk ku zo gani Nazifu gwagi dan soyayya. Masoyiya kuɗi zai ruɗa ki, tsaya da kyau ki gane me sanki, wani za ya soki domin iliminki, wani za ya soki domin kyawunki, wani za ya soki domin surarki, wani za ya soki don addininki, wani za ya soki don tarbiyya.